shi ita wannan dabbai iyaka inda ta hango iyaka hango wata to nan take aje kafarta saboda sauri ita buraka din kenan don an ce mashaqqun minal barqi an samo sunan ne daga walqiya to an ce daga iyawai inda ta gani to nan take aje kafarta sai aka ce wai annabi ya ce an kawo mai ita ya ce farakabtuhu sai na hauta fasara bi sai ita wannan taguwa ta tafi da ni hatta a taitul muqaddas har na je masallacin baitul muqaddas farabattu dabba sai na daure wannan dabba tawu bi halqatil lati tarbidu fiha al anbiya inda duk sauran annabawa suke daure dabbobin su kaga an tsara ma abin kamar dama wai akwai wani turaku wanda annabawa suke daure dabbobi kaji fa sai ya ce wai sai na daure dabba ta nan summa dakhaltu sannan sai na shiga fa sallaitu fihi raka'ataini sai na raka'o'i sallah raka'a biyu a ciki an ce fa za a yi an so sallah ne to ya kai kuma yana zuwa masallacin baitul muqaddas zai shiga je sallah ya kamata a tambaye ka summa kharajtu fa ja'ani jibril yace sai na fita kawai sai na ga jibril ya zo mani. Menene abin mamaki a cikin wannan magana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Menene abin mamaki ya kai masassaka? Me abin mamaki? Allah ne ba zai iya ba ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam din ne matsayinsa bai kai ba Allah ya yi masa haka? A suratul namli Allah ya ba mu labarin cewa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya nemi wanda zai kawo masa gadan malikatu saba wacce ake cewa Balqis da wuri. Qala ya ayyuhal mala'u wayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taqum min maqamik wa inni alayhi laqawmin. Ifritu min aljinni yace ranka ya dade ni zan je in dauko maka gadan malikatu saba kafin a tashi daga zaman majalisa. Sai yace ina kailati ina neman wanda ya fi ka sauri. Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqiran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru amakfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa rabbi ganiyyun karim. Sai alladhi indahu ilmu min alkitabi wanda Abdullahi dan Abbas yake cewa wani mutum ne salihin bawa da Allah ya bashi ismullahi alazim ko ismullahi alazam, yace shi zai sa a kawo gadan nan kafin kiftawan ido, zai yi addu'a yanzu nan za a kawo. Wanda Imamul Qutubi yake cewa sunansa Asafu bin Barkhaya, take ce shi zai yi addu'a kuma take kafin kiftawar Allah ya sa mala'iku sun kawo wannan gado an ajiye shi a fadar Nabi Sulaiman. Ina rantse muku da Allah da wannan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa masa suka sai ya ci ƙarya ne. Shin da ɗauko gadon Balkis da wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan saurin buraka wacce ta dauke shi zuwa Baitul Maqdis, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Da wancan da wannan wanne yafi sauri? Masu suka kar tsoron Allah. Ina maka nasiha ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Idan wannan abun har ga Allah iya fahimta ka kenan, ina addu'a Allah ya fahimtar da kai daidai. In ku son zuciya ce ka sani kake dalmiyar da bayin Allah, ina roƙon Allah da izzarsa da ya nuna ayarsa a kanka. Ya Qahharu ya Aziz, Allah ya nuna iko saka. Assalamu alaikum.